Jama'a assalamu alaikum. Yau muna so mu ga BODMAS. Wato shi BODMAS wani rule ne da ake amfani da shi wajen simplifying ɗin wasu operations kamar yanzu wannan addition, subtraction, multiplication da division. Duk inda ka ga an gauraya operations na addition da subtraction da multiplication da division an gauraya su guri ɗaya. To ya za a yi ka san wanne za ka fara yi kafin wani? Shine BODMAS yake nuna mana. So abin da yake nufi shine na farko bracket za ka fara yi. Duk inda ka ga akwai bracket to da shi za ka fara, daga shi sai ka tafi off. Kamar yanzu anan muna da off, so da shi za mu fara kenan. Sannan sai mu tafi division, sai multiplication, sai addition, sannan sai subtraction. So bari mu fara yi da wannan example ɗin za ku fi gane abin da BODMAS yake nufi. So yanzu idan ka duba rule na BODMAS, off yana nan kafin nan addition. So dole sai mun yi off kafin mu yi addition kenan. So kaga yanzu nan gurin za mu fara da off ne. Za mu ce 3 all over 4 plus 6 all over 7 off. Abin da yake nufi shine multiplication. So yanzu da shi za mu fara times 28 kenan. So yanzu nan me za mu yi? Dama mun ce ana iya ragewa ko ta haka ko ta haka ko kuma sama da ƙasa. So kaga yanzu za mu iya rage haka. 7 zai shiga nan sau ɗaya, sannan 7 zai shiga 28 sau 4. So kaga yanzu mun rage nan side ɗin ko? Yanzu shikenan nan side ɗin tunda mun yi shi, za mu iya dawowa sai mu ci gaba. Mu ce nan 3 all over 4, kaga sai mu ce plus nan 6 sau 4 nawa ne? 6 sau 4 shine 24. Yawwa, so kaga yanzu saura addition kaɗai ya saura. So me za mu masa? Nan za mu iya cewa over 1 sai mu haɗa su guri ɗaya. Sai ka duba LCM kenan. Menene LCM tsakanin 4 da 1? LCM tsakanin 4 da 1 shine mai 4. Sai ka yi dividing da na ƙasa, ka yi multiplying da na sama. So 4 divided by 4 kana da 1 kenan, times wannan 3 ɗin kana da 3 plus 4 divided by 1 kuma kana da 4, wato 4 a kasa gida ɗaya kana da 4. 4 sau 24 kuma fa? Kaga 24 sau 4 idan kana so ka buga, 4 sau 4 kaga 16. Sai ka saka na nan hannun dama, na hannun hagu sai ka yi kari. Sai ka ce 4 sau 2 8, ka haɗa da wannan ɗayan kaga kana da 9. So kaga 96 kenan. So kaga daga nan gurin 96 ka ƙara masa 3 ya ba mu nawa? 99 over 4. So kaga yanzu wannan improper fraction ne. Za ka iya rage shi ya koma mixed number wanda zan bar muku ƙarisa. Ku biyo mu a bidiyo na gaba don ganin yadda za mu yi sauran operations ɗin kamar yanzu idan akwai mai division ko multiplication da sauransu.